أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم masigirma shugabannin wannan cibiya mai albarka ta ahlul qur'an wa khassatu masigirma manyan manyan shugabanni da jagorori na al'umma da suke wannan waje wanda lokaci ba zai bada damar in fadi sunan su daki daki ɗaya bayan ɗaya ba kullum bismihi wa wasmihi masigirma gwanayen alqur'ani mai girma shugabanmu malaminmu kuma jagoranmu professor zunnurain mai girma babban limami al-sheikh abdurrahman jibril mai girma jagora al-sheikh al-goni abubakar sa'id dr mustafa abdullahi al-masri yan uwana dalibai wannan fuskoki masu haske da hasken alqur'ani masu albarka ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh haƙiƙa na yi mutukar farin ciki ƙwarai da gaske da ganina a cikin ku da ganina a tare da ku ahlul qur'an na yi mutukar farin ciki a lokacin da malaminmu professor ya kira wani a shekaran jiya da daddare yake sanar da ni cewa ina ɗaya daga cikin tawagar da za su rago shi wannan taro mai albarka cewa ga abin da yake gabansa kuma yana gayyata ta in zama ɗaya daga cikin tawagar da za su yi masa wannan rakiya to haƙiƙa saduwa irin wannan ta zumunci ta bita ta ganin waɗannan fuskoki masu haske na alqur'ani lalle ne babban al'amari ne kuma sharafi ne a rayuwar ɗan adam babbar daraja ce ƙwarai da suke in samu kaina a gabanku saboda haka nayi matuƙar farin ciki da wannan gayyata da yayi min a wannan lokaci nayi ƙoƙarin in fitar da maƙala har kusan shafi 20 to amma kuma na tuna ganin cewa wato lokacin kila ba zai iya bada damar a gabatar ba nayi ta ƙoƙari dai na tattare ta zama shafi 9 to amma yanzu a shafi 9 ma yadda na gaga cewa 11 12 na bada kai ban sanya za a yi wato in dan samu abin da zan ce a cikin wannan maƙala ba to amma ko iya wannan gaisawar muka yi da wannan sanin da muka yi na sanku na san irin gudunmawa da wannan cibiya ta alqur'ani take barawa wannan kadai ne ya ishe ni wato guziri da karin himma ya ishe ni abin farin ciki ƙwarai da gaske domin duk inda na samu kaina cikin wato makarantar alqur'ani murna nake in farin ciki in ji ni kawai na zo gida saboda cikin baiwa ta ubangiji da Allah ina ɗaya daga cikin wanda cincini muka je gabas gabas irin wanda aka sani arewa an ce mutum ya je gabas karatun qur'ani an san ina ne aka je to cikin yaddar Allah ina ɗaya daga cikin wanda Allah ya zaba zuwa garin gabas karatun alqur'ani kuma ban dawo ba sai da na dawo da qur'ani rubutacce a gafaka sannan bayan wannan Allah ya kuma zaba ta yi min wata baiwar na ƙara gabas din ta gaba har izuwa wato ainihin kullatul qur'an al-karim wa dirasat al-islamiyya bil jami'a al-islamiyya bil madinati al-munawwara bil mamlakati al-arabiyyati as-saudiyya a inda wato ake koyar da karatu na kirawoyi har wato al-ashra al-mutawatira min tariqi ash-shatibiyya wa ad-durra da kuma abin da ya samu daga taiba to alhamdulillah wannan zaman da nayi da makaranta da wanda na zama da almajirai duk inda naga almajirai wannan farin cikin kadai yana kan isan mun da komai saboda haka ina godewa Allah mai sarki da ya kawo ni wannan waje mai albarka mai girma malaminmu kusan maudu'in yayi magana a cikin wani bangare daga cikin maudu'i gudunmawar matasa wato ainihin wajen tattar alqur'ani da kare shi to bazan so in maimaita abinda wato ainihin ya faɗa ba tunda yayi maganganu masu yawa saboda ganin lokaci a wannan bangare in ya so zan dora daga bangare na biyu insha Allah cikin abinda ya samu na su matasan a yanzu me ake nema su zama sun bayar na gudunmawa wani dauri ake neman matashi yanzu makarantun alqur'ani hafizi ya zamanto a kansa to akwai abubuwa guda uku a takaice gudunmawa ta wajen koyo da koyarwa makarantun alqur'ani matashi wani irin matakai wani irin yanayi wani irin hali ya kamata a same shi a ciki wajen ya koya ya ci gaba da karawa kansa ilimin alqur'ani sannan kuma ya dauki wato ainihin damarar koyar da shi a duk inda ya samu kansa wannan shine bangare daya bangare na biyu shine wani irin hali
da wani yanayi ya kamata a samu makarantun alqur'ani a cikin zamantakewar sa da jama'a safi mujtami'ihi kafa yakun akhlaqi ahli alqur'an ya ya kamata ya zamanto a cikin zamantakewar sa da jama'a da al'umma wani irin hali wani irin musul al'ala ya kamata duk inda aka ce wannan makarantun alqur'ani ne a same shi akai sannan abi na uku shine wato bangara ad-da'awi wato ya zamanto wato da'i izuwa ga abin da yake akan sa daga alkhairi izuwa abin da Allah ya masa baiwa na daga wato sanin alqur'ani da fahimtar sa to ya sani ba wai an gama magana kenan kawai ya karanta ya iya sai dai ya samu waje ya zauna ya jira a dinga kawo masa sadakoki ba a'a al'amarin ya wuce nan domin risala ce yake dauke da ita ta annabi sallallahu alaihi wasallam al ulama warathatul anbiya wal anbiya alaihimus salatu wassalam lam yuwarisu dinaran wala dirham wa inma warathu al ilm saboda haka duk inda makarantun alqur'ani yake wato wannan shine babban abin da ya kamata ya fahimta a rayuwarsa cewa shi da'i ne risala ce ta nubuwa a tare da shi wanda ake neman duk inda ya samu kansa wato ya zamanto cewa yana rike da wannan risala kuma yana gabatar da ita bismillahir rahmanir rahim yaqulu allah ta'ala alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi allah madaukin sarki yake cewa a cikin ayat alqur'ani mai girma cewa wannan da muka bawa littafin Allah wanda suke karanta shi hakikanin karantawa wadannan fa su ne suka imani da alqur'ani suke rike da shi ibn abbas Allah ya kara yadda a gare su yake cewa ayyattabi'unahu haqqa ittiba'i wa inda suke bin alqur'ani sau da kafa hakikanin bi malamai suka ce abinda ake kira alladhina atainahumul kitaba yatlu haqqa tilawatihi shine wanda yake karanta alqur'ani ya zama ya hada abubuwa guda uku a lokacin karatun alqur'ani duk inda ka rike alqur'ani kake karanta shi ana so ka kula da abubuwa guda uku an yastarika fihi al-lisan wal-aql wal-qalb shine harshenka yayi tarayya sannan zuciyarka tayi tarayya sannan hankalinka yayi tarayya wa haqqul lisani at-tartil shine haƙƙin harshe ya kyautata karatun ya kyautata abin da ake nema wajen haƙƙin karatun alqur'ani shine ka karanta shi kamar yadda Allah madaukake ya saukar da shi inna anzalnahu qur'anan arabiyyan qur'ani balarabe ne ana neman duk wanda zai karanta alqur'ani ya kokari ya koyi ya laraba shi karanta alqur'ani ya ya kamata mu a matsayin mu na hausawa ko a matsayin mu na barebari ko a matsayin mu na yarbawa in mun zo zamu karanta alqur'ani me ya kamata mu lura da shi zamu samu a tsakanin yarurruka kowane yare akwai inda suka yi ishtiraki a bangaren harafai akwai kuma inda basu yi ishtiraki ba misali in muka ce mu hausawa ne zamu samu akwai harafai cikin mafi yawan maganganun malamai guda 12 wanda yake akwai su a larabci babu su a hausa amma idan muka tattara huruful hijaiya guda 28 in muka cire 12 zamu samu saura nawa zamu samu 16 ko waɗannan 16 yadda suke a larabci haka suke a hausa saboda haka duk bahaushe al'asul daidai yake karanta su duk bahaushe in yazo zai karanta waɗannan guda 16 daidai yake karanta su yana yin nutqun sahihan amma akwai guda 12 wanda tsatsallan larabawa ne wanda babu su a hausa to lokacin da bahaushe yazo zai karanta alqur'ani yana so ya karanta shi daidai ghaddan kama unzil to lalle ne ya tsaya lura da waɗannan harfai guda 12 ya koyi ya larabawa suke ya makharij huruf din su suke a wajen larabawa to in ya samu ya iya karanta su daidai kamar yadda larabawa suke karanta su to cikin yadda Allah shine zaka samu yana karanta Qur'ani daidai ba zai karanta wata kalma ma'anar ta fita wani abu daban shi kuma yana nufin wani abu daban ba kamar yadda duk a matsayin kun ɗaliban ilimi wanda duk kuka san wannan misalan da yawa ba sai na tsaya akan su ba wannan shine abin da ake nema wato ainihin lokacin da duk musulmi yake so zai karanta Qur'ani ya lura da wannan wadannan harufuka ne a yarensa wadanda suke a cikin larabci wanda yake babu su wadanne ne kuma suke musharaka da larabawa shikenan guda 12 daga cikin su inda nemi a taya ni kawo su ma na san cikin dan mintuna za a iya kawo musu a cikin su na san akwai wani harafi za a bani akwai ta akwai dha akwai dha akwai fa mu a Hausa muna da face ko akwai fa akwai qa akwai ain akwai ghain akwai ha wanda muke cewa ha karami ko akwai kha wanda muke cewa mai ruwa sannan akwai zalun sannan akwai tha sannan akwai tha idan muka tattara waɗannan harafai guda 12 za mu samu cewa Hausa wani abu muke faɗa daban ba ainihin abin da Larabawa suke akan sa ba wannan abu na farko kenan abu na biyu
shine lokacin da musulmi muke yake karanta alqur'ani lalle ne yayi kokarin fahimtar abin da yake karantawa shine hankalin sa yayi kokarin tadabburi afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfalaha alqur'ani an saukar da shine sako ne daga mahallicinka zuwa gare ka kaga ba yanda za a yanzu ko sarkin gari ko sarki ne ya turo ma takarda gidanka da daddare aka ce gashi sako ne daga sarki sannan ka tattara wani takarda ba tare da ka san me yake ciki ba ka aje ka kwanta ka yi tabbacin ka da munshari na san tashi zaka yi duk inda wato wani wanda ka san zai iya karantawa in ba zaka iya ba har sai ka san me wannan sakon yake dauke da shi hankalinka zai kwanta to ina ga ainihin sako da yake mahallici al-khali wanda yake mahallicin bayi mahallicin duniya mahallicin duk abin da yake muke gani to saboda haka lalle ne musulmi ya fahimci me yake karanta alqur'ani wannan shine aikin hankali sannan kuma zuciya ita kuma ta tadabbar wa tatta'iz shine zuciya ta imtithali da abin da ta karanta ta fahimta wajen kokarin imtithali na al-awami wannan wahi da yake cikin alqur'ani wannan shine abin da malamai suka faɗa a cikin wannan ma'anar abin da Allah sai yake faɗa mana cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi matasa matsayi na samartaka mun sani lokaci ne mai wahala daga cikin rayuwar dan adam wanda duk abin da mutum zai a rayuwarsa daga matsayi na lokacin samartaka ne ake bashi taujihin da ya dace idan aka samu matsayi na samartaka lokaci na samartaka matashi ya taso cikin tarbiyya ya taso cikin ilimi da kyawun ayyuka to abin da zai girba a ragowar rayuwarsa duk ya zama mai sauki kenan daga irin yadda wato ainihin matsayi na samartaka yake saboda haka shi sa su matasa su ne babban jarin kowace al'umma kowace al'umma matasa su ne jarinta kuma su ne mustakbalinta kamar yadda muke faɗa a Hausa muke cewa yara manyan gobe saboda haka dukkanin lokacin da kowace daga al'umma ce ta kula da matasanta da tarbiyyar su da ilmantar da su da ba su taujihi na gari to wannan al'ummar ta shakuruminta al'amarinta duka zai zama mai kyau al'amarinta mustakbalinta zai zama wato ainihi zahir wanda yake na ci gaba da samun duk tadawurin da ake nema amma duk lokacin da al'umma ta zamanto cewa ba ta damuwa da abin da matasa ke ciki to lalle ilalla wannan al'umma ta san cewa abin da zai biyo baya a cikin rayuwarta ba abu ne mai dadi ba saboda haka shi sa zamu ga daga tarihi wato tarihin musulunci da irin abin da matasan sahabbai suka bayar daga gudunmawa kamar yadda professor ya so magana na irin abin da matasa suka yi wajen haddace alqur'ani da kuma kare shi da kuma tattara shi da aikin sa idan muka duba zamu ga Zaid bin Thabit wanda sayyidina Abubakar Siddiq ya zabe shi domin tattara alqur'ani tun a mataki na farko Zaid bin Thabit ya tashi aikin hada alqur'ani ne a lokacin yana dan shekara 21 tare da wannan wato ainihin matsayin sa na matashi tare da goyon dukkan irin manya-manyan wato sahabbai amma wannan matashi Zaid bin Thabit shine wanda sayyidina Abubakar Siddiq ya zabe shi dama yana daya daga cikin marubutan wahayi yana daga cikin kutabul wahayi shi ya dauka ya jingina wannan muhimma kasancewar sa mahaddacin alqur'ani kuma mai rubuta wato ainihin wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan kuma daya daga cikin gwarazan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wato sai Abubakar Siddiq ya zabe shi domin ya zo ya tattaro alqur'ani kuma sannan ya kama wannan ya nemo team din sa wanda za su aiki su kama wannan aikin sannan idan muka duba za mu ga cewa wato ainihin Mus'ab ibn Umair daya daga cikin matasan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon malamin da ya fara tafiya Madina wato ainihin domin koyawa musulmi na farko alqur'ani mai girma shine farkon wanda ya fara zuwa Madina domin koyar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke Madina alqur'ani to irin wannan misalan suna da yawa wato ainihin prof yayi magana daga wani bangare daga cikin su wato ainihin na irin gudunmawar da matasa suka bayar wato ga ainihin alqur'ani mai girma saboda haka alqur'ani littafin Allah ne wanda Allah ya saukar da shi wato ga mafiya alkhairin al'ummar sa suni al'ummar karshe kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas Allah mu dausake ya zabi wannan al'umma ya bata khairiyya cewa ita fa kowace irin al'umma da menene ubangiji ya bata wannan miza shine da bata alqur'ani shine da bata ainihin alqur'ani shine da sata al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama shine da sata kuma ita ce cikamakin al'ummatai ita ce wato al'umma karshen zamani kamar yadda alqur'ani yake gaya mana cewa wato ainihin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah kamar yadda kuma wata aya ta alqur'ani take gaya mana a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama qul ya ayyuhan nasu inni rasulullah ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard saboda haka duk lokacin da al'umma ake so ta ginu to babban abin da ya kamata ayi shine duba ainihin wato matasa da me suke ciki ya rayuwar su take wani irin al'amari ya kamata a danganta su da shi da wannan littafi mai girma shine littafin Allah wajen koyar da shi da wajen wato ainihin nashra qira'atihi
wato ya da karantarwa su a cikin al'umma baki daya saboda haka daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata matashi mahaddacin alqur'ani ya kula da shi a yanzu shine kamar yadda alqur'ani mai girma ayat da ta fara sauka a cikin sa shine qauluhu ta'ala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم wannan ayoyi guda biyar sune farkon ayoyin da suka fara sauka alqur'ani saboda su nuna al'umma muslimi muhimmancin ilimi ya matsayin darajar neman ilimi da koyar da ilimi yake wato ainihin a cikin musulunci kamar yadda kuma wani hadisi yazo daga ainihin sayyidina usman cewa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama mafi alkhairun kufa ya ku al'umma mafi alkhairun ku shine wa shine wanda ya koyi alqur'ani fa yake koyar da shi wannan khairiyar wa aka zaba da ita wa aka ba wannan khairiyar shine mahaddacin alqur'ani shine wanda ya haddace alqur'ani ya zamanto cewa kar ya dauka in ya haddace shi kin a'a lalle ne koyo da koyarwa wato kullun wannan ya zama ita ce wazifar sa ta bayan hadda alqur'ani wani daga cikin manyan manyan tabi'ai al-imam abu abdurrahman as-sulami yake cewa bayan ya rawaito wannan hadisin hadha allazi aq'adani maq'adi hadha yana zauna a masallacin kufa yana koyarwa bayan ya rawaito wannan hadisin yace kun ga abin da yake zauna da ni anan wannan hadisin girman sa da abin da yake dauke da shi na ma'ana da daraja shine ya zauna da ni bana komai sai koyar da alqur'ani shine ya zauna da ni bana zuwa ko ina duk abin da ake neman ina hakura na zauna ba abin da nake sai koyar da alqur'ani mai girma har kusan shekara 40 imam abi abdurrahman sulami yana wato ainihin masallacin kufa yana koyar da alqur'ani saboda haka ba wani abu da yake daidaituwa ga wanda Allah ya zaba ba alqur'ani fiye da tsayawa wajen koyar da alqur'ani mai girma ga cikin al'ummar musulmi to malamin alqur'ani akwai abubuwa da yawa da ya kamata ya lura da su a lokacin da yake koyar da alqur'ani na farko ya zama mai ikhlasi وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين أبو نبيو يا زمانا ده كفاءة إلي مكان يدعوك أتشوا أبن ديسا من القرآن شيكي نن يهد تي آآ للين يسانا أكويت أبوان أكي نمانا تبحوري نإلمي واتو أينيه من ديك أكي نمان يا زمان يأي تحقيق نسو دومين يا زمان تو أتشوا يا إقبات دسا قنسا على أكمل الوجو وجن إلم تربية ده مكما تنسو سنن للين مكان مالم القرآن يا زمانا ده كاوان أبيئة yana da kyawawan halaye domin an tambaye ummul mu'minin na Aisha radiyallahu anha an halin nabi sallallahu alaihi wasallam ya halin annabi yake tace kana khuluquhu alquran halin annabi sallallahu alaihi wasallam shine alqurani duk in kana so kaga annabi sallallahu alaihi wasallam to karanta alqurani duk a umarni da adab da ayyuka da suke cikin alqurani shine aikin annabi sallallahu alaihi wasallam shine halin sa saboda haka lalle ne malamin alqurani ya kula da abubuwan da wato ainihin shari'a ta koyar na daga kyawawan dabi'u da gudun duniya da wato ainihin karanta al'amura a cikin ta da kyauta da sadaka da hakuri da kaskan da kai da nesa ta dukkan wani abubuwa da suke girbar da daraja ko mutunci da tsafta da zama da tsafta kar malamin qur'ani yace zai zauna wato dukun a'a ya zamanto yana cikin hai'a wato ta muru'a wato ainihin ba a barki ba sannan kuma ana neman malamin alqur'ani ya zamanto cewa yana da tausayawa ga dalibansa ya zama mai tausayi ne ga ainihin dalibansa kamar yadda aka rawaito daga wato aini abi sa'id al-khudri yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna an-nasu lakum tab'un wa inna rijalan ya'tunakum min aqtari al-ardi yatafaqahuna fi ad-din fa idha atawkum fastawsu bihim khaira cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga musu mutane za su zo fa neman ilimi wajen ku to ine muku wasici da alkhairi akan su ku tausaya musu ku kyauta talabarun su kamar yadda ibnu abbas yake cewa wato ainihin akramun nasi alayya jalisi mafi girman mutane a waje na shine wanda yazo ya zauna tare da ni wanda yazo neman ilimi waje na wanda ya bar duk abin da yake yi ya bar rayuwarsa ya bar kasuwarsa ya tsatsallake ko ina yazo gaba na dan ya nemi ilimi to in kana neman wani mutum mai daraja mafi girma a waje na to shine wannan wanda yazo ya zauna gaba na da zan iya kar kudama ya taba shi da nayi wannan shine matsayin da ake so malami na alqur'ani malami na addinin musulunci ya zama a tsakanin sa dalibansa ya girmama shi ya darajanta shi ya kaddara abin da ya bari da abin da yayi na zuwa gaban sa ya zauna domin neman ilimi wa fi riwayatin a wata riwaya ma da aka karbo daga ibnu abbas Allah ya kara adda a gare shi yace kai inna zubaba la yaqa alaihi fa yu'dhini yace kai wani lokacin ma kuda yakan sauka akan dalibin da ya zo gaba na inji cewa wannan kudan ni ya dame ni da yaje zauna akan dalibin da yake wato ainihin koyan ilimi a waje na saboda haka ana neman malamin alqurani ya zama yana girmama dalibansa yana girmama wa'annan daliban da Allah ya bashi ki koyar da su alqur'ani
sannan abu na gaba ya zama an-nasihatu sadiqa ya zama yana mai nasiha gare su qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ad-dinu an-nasiha to barakallahu fikum to ai kamar yadda ina neman afwa kamar yadda na fada ne tun farko wato ainihin mas'ala ta lokaci na san ba za ta bada dama insha Allah ta'ala wato ainihin a ce an gabatar da dan abin da aka dan shashafo na guziri saboda wato ainihin wannan taro mai girma mai albarka ba to insha Allah ta'ala zan kokari in dakata anan na riga na fada anawin din da suke a cikin makala insha Allah mai malamin alqur'ani ya kamata yayi cikin zamantakewar sa da mutane yayi kamata a ganshi a cikin mujtama anasa wani dauri da musahama ake neman din da malamin alqur'ani ya samu kansa a ganshi a ciki wani dauri ya kamata a samu malamin alqur'ani wajen kiran al'umma musulmi zuwa ga addinin musulunci wajen koyarwa domin an ce ya ummukum aqra'ukum likitabillah wanda zai jagorance ku alimanci shine mafi karatun ku da alqur'ani mafi fahimta ku da alqur'ani to wannan ba ana nufin kawai iya sallah ake so malami ya tsaya akai ba shikenan ko kuma abin da ya shafi daurin aure da suna a'a alqur'anin da yake tare da kai ake neman ka ja dukkan al'umma da kake tare ita cikin wato dabi'antuwa da abin da alqur'ani yake dauke da shi na kyawawan dabi'u da kuma kyawawan halaye ba zan so in ci gaba ba insha Allah ta'ala ina neman afwa da uzuri kuma ina ƙara godiya ga wannan cibiya ta wato ahlul qur'an wa khasatuhu ina mutukar farin ciki da irin wannan gudunmawa da naga wannan cibiya tana bayarwa kuma alhamdulillah bu kamar daga Kano zamu so ya zama akwai collaboration kwarai da gaske da irin wannan cibiyoyi domin akwai cibiyoyi makamantan su akwai mu'assatul fajr alkhairiyya na san kuna da labarin ta ina daya daga cikin board of trustee nata akwai ita kanta alfajr charity foundation wanda nake jagoranta wanda take kokarin kafa halakoki na alqur'ani da yawan gaske wanda ake haddace alqur'ani a shekara daya na san kuna da wannan akwai tsarin program din akwai tsarin barnamij din akwai ita Sheikh Muhammad Rabi Islamic Foundation ita ma tana da wannan akwai tunani iri daban-daban da wajen irin cigaban da aka samu ina ne cigaba aka kai wajen fahimtar yadda za a haddace alqur'ani cikin sauki a wannan zamanin to alhamdulillah akwai kungiyoyi da yawan gaske daga cikin Kano akwai juhudi daban-daban wanda duk mutane suke zuwa muke tattaunawa na yi farin cikin saduwa da wannan ainihin wato cibiya insha Allah ta'ala za mu yi kokari mu ga yadda za mu hada hannu domin mu samu irin tunanin da suke da shi mu ma kuma mu ga dan abin da muke da shi wanda za mu hada domin kai ga al'umma zuwa ga gaci insha Allah ina matukar godiya Allah ya saka muku alkhairi da wannan kalmomi nake wa mai girma prof godiya da wannan dama da ya bani assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh